Sadiya, kin san kowace ƙwarya da akwai abokin birmanta. In har za ki ban haɗin kai, to nan fa ba da daɗewa ba za ki ga zan aure ki. Ana dariya, mai tauna ke ƙoshi, haɗin kai kuma na nawa? Kin san duk haukan ba ni maganin sa ungo. Da gaske kina nufin za ki ban haɗin kai bori ya hau? Sosai ma kuwa. Ka kwantar da hankalinka, kamar tsumma a randa. Ai ba a san macito ba sai miya ta ƙare. Kada fa daga baya ki juye ki koma inuwa giginya. Kin san ni din ne, ba na ganin zarau sai na tsinka. Kin san ba kuma ruwan kwaɗo da iya ruwa. Ni ma ta ɓera ɓari ce, kuma abokin damo guza. Baba, me haɗin ka da wannan abar? Ban gane wannan abar ba. Dama kin santa ne? Wace ce wannan? Na ga tana juya ka kamar waina. Me haɗin ka da ita? Ai ita ce wacce nake gaya miki zan aura. Tab ɗin, wallahi ba za ta sabu bindiga a ruwa. To me yasa? Laila! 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 Daman kin santa ne? Baka bani amsa ba. Ai ƴata ce. Irka ta cikin ka? Ƙwarai kuwa. Me yake faruwa ne ni kun sa ni a duhu? Tab injin. Sadiya kin mun bayani ma. To wannan irin abu ne haka kowace ta yi gum da bakinta kuma ta ƙi ban amsa sun haɗu da sun watsi. Aikin kenan. Kullum bacci, kullum bacci. Kullum maganin. Kai, Talatu, wannan wani irin mutunci za su yi to fara mun na bacci. Irin albarka, irin arziki, sai yasa nake son ki in kin tashi haihuwa 'yan uku, Allah ya bani ki. Allah ya bani 'ya'ya uku, ki tulluɓo mini 'ya'ya uku irin albarka. Wallahi ina son akuyan nan. Masha Allah, Allah ya ban mu tare. Akuyan nan. Aulani agaji sai ni iyo tallafi. Mai gida ka dawo? Sanda zuwa. Gaskiya, akuya ba? Ai da yanda kike kula da akuyan nan, da haka kike kula da ni. Wallahi da ba kwada ban jigaya. Kin zo duk kin tare kayan wanki hirim haka. Zan zauna ne ina ta zuba adashin da ba ɗauka? Amma dai ai ko ba komai, ba ki haɗa ni da akuya ba. Ni mijinki ne ko? Namijin fanko ma? Ka gaya min uwar da kake tsinana min a gidan nan. To duk wannan tone-tonen akan me? Dan na ce kin fi kula akan akuya a kaina? Baka yi ƙarya ba. Ita kadara ta ce, kuma ta haifan min 'ya'yan da na yanka na ci kuma na siyar. Ai yau da alama zakara zai tono wuƙar yankansa. Allah ya sa wuta babbaka shi ya kunna. To yanzu dai tsaya. Dan Allah dubu wannan maganar. Ina abinci na? Ban dafa ba. Ai yau a cikin gidan nan daga ni sai akuyar da kake kishi da ita kawai na za mu ci abinci. Wanda ka ci ma rabonka ne ya rantse ka samu.
Da Allah ni zuwa zan yi kwanta. Haba, cikin tare mutane kayan wanki. Kafa ka ci min abinci fa. A to, bari dai na bi shi ɗakin nan kar ya ci. Ina akuyan nan ta shiga. Akuya iya ɗauka. A'a. Yake faruwa ka? Me gida an ɗauke min akuya. To ina ganin dai akuyan nan sabulewa ta yi ta tafi kiwo. Wani irin salibewa ce ta tafi? Ko ɗazu da zan tafi ma fa akuyan nan tana ɗaure. Kuma ka ce min wai sabulewa ta yi? In dai haka ne to dai akwai lauje cikin naɗi. Wani lauje cikin naɗi batun kana ɗaki na fita na bar akuyan nan kana fa ɗaki na tafi na bar akuyan nan a ɗaure lafiya kalau tana cin abinci. Shikenan ɗan adam baya mantuwa? Dan na fita ne ba a hayyace na ba yunwa nake ji. Yunwa ta galabaitar da ni. Shine na manta bai rufe kofar ba. Shikenan ɗan adam baya mantuwa? Mantuwar me? Mantuwar me? Kawai ka ce da kai aka haɗa baki aka sace min akuya. Kawai abin da za ka gaya min kenan. Yanzu dai ni kike zargi da ɓata akuya kenan ko? To idan ba haka ba da kai aka haɗa baki aka ɗauka min akan me za ka bar ƙofa a buɗe. To saboda haka na san kai kaɗai na bari a gidan nan saboda haka ka fito min da akuyata. To ki daina zargi na. Kina san akuya ki ta fito? Faɗa ma ai ɓatawa ne. Abu ɗaya zaki kawai shine ki tafi wajen malam mai yanzu zai faɗa miki dukkan inda akuya ki take. A ina malam mai yanzu yake na ji daga nan ma in je. A can unguwar hayin babba yake duk wanda kika tambaya ba wanda bai san shi ba. Baba, ni kowace na yadda ka aura amma ban da Sadiya. To Laila kin dage kin ce kan na aure ta. Kuma na ce ki gaya min dalili ba ki gaya min ba. Ya kike so kenan? Baka san Sadiya bane. Ai da ka aure ta, gwara kai kwanta bin maza a gunta kamar karya. Laila kin dage kin ce baki yaddan aure ta ba. Kuma na tambaye ki dalili kin kasa gaya min. Baba, mai laifi baya taba dainawa. Abu ne mai sauki, unguli ta koma gidanta na tsani. Kash, ana ga yaƙi kina ga ƙura. Tuna ai ta daina wannan tsawon labari ne. Kin ga, ki daina damun kanki. Mai cinikin duhu shi ya saba da lalube. Kuma duk ɗaya ne makafi sun yi dare. Baƙin karen masoyinka ya fi farin ragon masoyinka. Shi yasa kika ga na dage, kuma akuya ba ta yin gasa da kura. Ni fa idan ba za ka rabu da ita ba, sai na tafi na bar maka gida. Caɓalin caɓaɓa kuturu ya taka aska. Ki tafi ina. Duniya da faɗi, aiko da karo-karo giwa ta fi kura nama. Ki yi haƙuri, ki bari za mu yi maganar daga baya. Bari na ɗan kewaya, na ji cikina yana hautsinawa.